أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا مولانا محمد بن عبد الله خير الخلق أجمعين، صلاته وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وموالاهم بإحسان إلى يوم الدين. وأما بعد، a madadin dukkan ƴan uwa musulmi, maza da mata, yara da manya, na kusa da na nisa, iya inda muryar muke isa ta wannan kafa mai albarka, mu ne mu kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata mun tsaya a cikin bayanin da Shehu Usman Mudifodo ya taga madahu Allah bi rahmatihi ya koro muna a cikin wannan mashahurin littafi nashi na Ihya'is Sunnati wa Ihmadul Bid'ati, inda yake jan hankalin mu ne muna kayyama akan kiyayya ga ma'abuta kalmar la ilaha illallah, wanda muna cikin wannan babi lokaci ya muna halin shi. To anan za mu daura zuwa abinda Allah ya hore muna. Muna roko Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da abinda ya kaso kuma wanda ya yarda da shi. A shehu ya ci gaba da bayani kamar haka, yana cewa wa fi talkhisil ikhwani, wannan littahi ne ke da wannan sunan duk da bai zo ga hannunmu ba. Ba'da hikayati kalamin min abaillahi, shi ne wannan littafin bayan ya yi hikaya ta maganganun wannan malamin da ake ce ma Ibn Abdullah, ya ce haza wannan abin da ka ji na gaya maka na cewa iyyaka wal mu'ada ta ahli la ilaha illallah, sannan kada ka kuskura ka ƙi duk mutumin da Allah bai tsinkayar da kai akan cewa maƙiyin Allah ne hakikatan ba. Amma wanda ya bayyana hakikatan maƙiyin Allah ne, za ka iya ka ƙi shi, kuma shi wajibinka, kamar yadda annabi Ibrahim alayhi salatu wassalamu ya baranta ga adara, falamma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, to kai ma haka za ka yi. Ya ce to cikin wannan wa fihi kifayatun, akwai cikakken bayani mai kai matuƙa ga iswa liman haffahu Allahu, ga wanda Allah ya keɓance shi bil afiyati, da samun lafiya. Nan malin ya yi magana da lafiya bi ma'ana afalamata, wanda duk Allah ya ba iko ya samu tserewa daga fadawa cikin wannan tarkoto ya yi arziki. Li'anna man wajada, domin duk wanda ya samu man rafa anhu, wanda ya ɗoke mishi takalifa adawati muslimin, kallafa kai adawa da wani musulmi, faqad rabiha, haƙiƙa ya samu riba rifan jayyidan. Mutum ya zauna bai komi sai faɗa da musulmi, sai cin mutuncinsu, sai cin zarhinsu, ai musiba ce. To idan ka samu wanda ya ɗora ka cewa ba daidai ba ne bari, to ya taimaki rayuwarka. Shehu ya cika da cewa man qallada aliman, duk wanda ya ratayu da wani malami, bi ma'ana yanzu nan ma alhamdulillahi harkokin media ana iyar da sako, zaka ga kowane mutum ya ce kai na hijin daɗin wa'azin malam wani, kuma na yarda da kalaman shi. To idan maganganun da kake aiki da su ka cire su daidai ga bakin wannan malamin, kai aiki da su daidai kamar yadda ya gaya ma baya hudu ɗaya ka ce tara ba, to wanda ya yi irin wannan takalidi, man qallada aliman laqiya Allah saliman, lalle zai hadu da Allah lafiya, la mai lafiya zai hadu da Allah qaulan wahidan intaha. Na wannan bayani ya kushe. Shehu ya ce fa in qulta, idan za ka yi tambaya ka ce fa ma misalu ba'dil fasiqin li fisqihim, fa ma misalu, menene misalin bughdil fasiqin qiyayyar da muke mafasiqai li fisqihim, mun tabbata fasiqai ne, sai mu ce ba ma son su. Wa hubbihim li islamihim, amma kuma muna son su saboda musulmi ne. Qultu, shehu ya ce ga misali, mafalal ghazali, imamu ghazali ya kawo misalin zalika, irin wannan tambayar da aka yi fil ihya'i a cikin littafin shi Ihya' Ulumuddin,
yace misali ne kamar biman lahu zawjatun hasana, mutun yana da mata wadda an mai tsananin kyau amma fajiratun, yace mutunci ce ta zagi wannan, ta ci mutuncin wannan, ta fada da wannan. To fa innahu yuhibbuha min wajhin, zaka ga mutun yana son ta ta hanya daya, ta fuska daya ya so ta, wai yuhibbuha min wajhin, ta fuska daya kuma bai son ta, yana son ta don dama kyan ya aura. To kuma mai kyau ce kuma irin ta ya kaso, kila ma zai dauko ta ya sa ta gaban mota shi ta gararamba da ita cikin gari ko dubu a ce ai mata shi ce shi haka an ka jarabce shi, to anan zai so mata shi ko in an yi wanka an fito cikin mata ita aka nuna. To amma kada ka tambi bakin cikin da yake fama da shi in ta fara cin zarhin shi ko na ƴan uwan shi ko na iyayen shi. To haka fasiki yake lokacin da yake fasikancin shi ka kishi, lokacin da ya bar fasikancin ya dawo aka yi sallah yana zaune bai yi talabbusi da duk wani abu wanda ya shahi rashin mutunci ba, to nan ma ka so shi saboda yana dauke da wani stamp na la ilaha illallah. Wa qala abul hasan ash-shadhili, imam abul hasan ash-shadhili wanda amma abuci dariqati shadhiliya, yace akrimul mu'minina, ku girmama mu'minne walau kanu ufatan, koda ko suna sabawa Allah, muznibi da koda suna aikata zunubi, faqim alaihimul hudud, ku tsayesuwa musu haddi akan su, ku tsayesuwa musu haddi akan su. Wannan kuma ya faru ai alitafansira da ingantattun hadisi cewa akwai yaro mai yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima a gida wanda sahabbai duka sun san shi, ana kiran shi Hammar, wanda a wata roya zaka ji sun ce mishi Himar, yakan zo yayi dako ya so abinda an mahi sha'awa ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da yaga jubba a kasuwa irin wannan a bayan da limamai ka saka ran juma'a, yaga ba wanda ya cancanci ya sa irin ta in ba manzon Allah ba, don a lokacin sutura bata yawaita ba, idan aka kawo abu wanda ya kure ake kowa na gane shi, yaje ya ciniki aka sallama yace doko mu tafi, mai kayan ya doko aka zo ya sallama manzon Allah ya fito, yace ya rasulullahi ga abaya na ganta na sawo maka ina son ka sa ta, ban son kowa shi sa. Annabi yace Allah ya maka albarka, na ji dadi, na gode. Annabi ya karba ya shiga gida, bai gama zaunawa ba yaji ana dambe, annabi ya fito lafiya, mai kaya ya rike wuyan wanda ya ba annabi kyautar kayan shi. Annabi yace ya akai, yace ya sayo riga ko abaya a wuri na ya baka kyauta bai biya ni ba. Annabi yace kai kuma ya aka haka, yace ya rasulullahi na ganta ina jin tsoron kai ta neman kuɗi a sai, sai muka yi ciniki ya bari na zo na baka ita kyauta, wallahi ban son wani ya saka ta ga jikin shi in ba kai ba. To amma na ce ya haƙuri zan shiga kasuwa in ni da kuna samu kuɗi in biya shi, yace bai yadda ba, ni ce to to ya diba kuɗi na ƙarfi ne. Annabi yace ba haka akai ba, mai kaya nawa kayan ka, yace kaza. Annabi ya shiga gida ya dauko kuɗi ya biya shi, tare da haka annabi ya sami shi albarka. Wata rana sai gashi an samu damuwa, aka zo da shi cikin wani yanayi aka ce ya sha giya, aka yi mishi haddi, a wata ruwaya ya yi zina. Aka sake dawowa da shi wani lokaci aka sake yi mishi haddi, aka sake dawowa da shi wani lokaci aka yi mishi haddi, sahabbai suka fara fadin tur da wannan yaron Allah ya tsine mishi, shi gashi annabi na son shi bai komi sai abin rashin mutunci. Annabi na cikin gida kalmar ta kai kunnen shi sai ya fito, annabi yayi fada, yayi fada, yayi fada, yace kada ku kuskura ku taimaki shedan akan sahabina, wallahi ban san shi da wata dabi'a ba, bace na san yana son Allah yana son manzon Allah, tare da fasikancin shi ya bayyana. Ashe janibin soyayya Allah da manzon Allah, annabi ya duba ya karrama shi bai bari aka ci mutuncin shi ba, tare da kuma ya bada dama a yi mishi haddi akan laihin da ya aikata. Wannan haka ya kamata mu kasance, ba a rinka doka abubuwa a social media ana watsawa ana aiwane ne ga hinan kaza shi kai, hamma wanda bai yi ba a yi join din shi a hada don dai a ci mutuncin shi. Lallai mu sani wa'annan abubuwa wa'anda ka yin su in ba su bar su ba tabbas shiga aljanna, to sai dai in hanyar garin su ta bi ta aljanna rebe ya wuce, wallahi mutum ba zai shiga aljanna ba in ya mutu yana aikata haka.
wannan kan babu ko sabani akai saboda mahi sharrin mutane a ranar alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fade su a cikin wani hadisi sune waɗanda ka yawo da annamimanci sune masu rabewa tsakanin masoyi da masoyi sune albaguna libru'a ilayba waɗanda kullun suna kokari su kirkiro mu wanda bai ji ba bai gani ba wani laifi su dangana su ce aikata kamar dai yadda muke yau Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu to saboda haka ake kokari a kula da yanda abubuwa ke tahiya na rayuwa Allah ya datar da mu da abin da yake so kuma shi ya dade shi sannan wahajurhum idan mutane fasikai ne kaurace musu kake rahmatallahum saboda jin tausayin su mutumin banza ya ga kuna mu'amala ka bar shi zai zo ya ji dalili wani ya ka bar biya mun ci a baka ban biya ka saboda dalili kaza da dalili kaza amma la tu'adhid alaihim ko ka rabu da fasiki ko ka bar zama da shi to kada ku hadu ka nuna mishi kai wani ne shi kaskastacce ne ba haka wannan abin da ka samu kanka ba kalalace ba inaya ce ta Allah wannan abin da ya samu kanshi na lalaci kaddara ce ta Allah kai ma takan iya faruwa gare ka lokacin da ka samu kanka Allah ya kiyaye ka ba dibaraka ba lokacin da ka ga wani ya lalace yi mishi addu'a mun karanta a karatun da ya gabata adh-dhanbu shu'umun zunubi wani mugun abu ne idan ka nuna mai shi kace kaza yake kace sunan shi idan kai yadda da abin da yake yi kun yi tariya a zunubi idan kai dariyar shi kuma sai Allah ya jarabce ka da abin nan kai ma sai ka aikata wa qala ahmad az-zuruq imam ahmad az-zuruq yace wannan maqsudu abinda ake nuhi fi qawli abil hasan shadhli hadha wannan bayanin da muka yi akan maganar malami wanda yake ce mai shehu abul hasan ash-shadhli da yace akalmul mu'minina wa law kanu usatun muznibina faqim alaihimul hududa fahajihum rahmatallahu to abinda ake nuhi da wannan zancen anna kullu man zahara cewa duk wanda ya bayyana qarara bin nisbati li janibillahi ta'ala kamilan to bin nisbati bi janibillahi ta'ala lalle ana dangana shi ga janibin Allah madaukakin sarki a ce musulmi ne kenan in qada li amrillahi ya miƙa wuyan shi ga lamarin Allah ya zan musulmi kuma a same shi salimal muslimina min lisanihi wa yadihi bai cutar da su ga bakin shi bai sace musu kayan su wayannan idan suka cika ga dan adamu suka inganta an samu abubuwa guda biyu to lalle ya zan musulmi kuma ya tabbata musulmi to kamilan kana auna kisan cikakken musulmi ne ko tauyayye ana samun shi da dukkan dabi'u masu kyau koko ana samun shi wani wuri ya cika wani wuri ya ragu sadiqan aw kadiban kai musulmin nan mai gaskiya ne ko kuma kazibi ne akwai mutanen da sadaqullah ma ahadu akwai sun gasgastawa Allah alƙawalin su akwai inda su kuma kamar dai mutun ne yuqaddimu ar-rajul wa yu'akhiru al-ukhra ya sa kafa daya tana cike guda kuma Allah Allah ya kai dawo da ita bayan to shi ma ba kore shi za'ai ba to ta ayyana ta'dhibuhu wa ihtiramuhu lalle ya ayyana ka girmama shi ka darajanta shi wajaba tawqiruhu kuma wajibi ne ka darajanta shi wa ikramuhu ka girmama shi ala qadari halihi kenan ka sauke kowane mutum a matsayin shi min gairi ihtiqarin ba tare da kawula kan tashi ba wala ihmalin ko kai banza da shi ko ni za a yi baka kiran shi walima baka kiran shi dauran aure baka kiran shi suna baka kiran shi duk wani abu na addini ganin ka kai ba kowa bane a haka da kai haka amma wal iktida'a in koyi za a yi to ba a koyi da kowa illa bi man sahha ilmuhu sai wanda aka tabbatar da ilimin shi ya inganta a addini wa ra'uhu tare da takatsantsan shi wa nufuzu basiratihi kuma a samu yana da barabaya shine a isko shi talanta duk abin da kake tunanin kame idon kai kai wurin ya wuce wurin zaka cin mu wani alhamdulillah masha Allah malami ne bi ma'anar kalima
amma kamar yadda wani malami ke cewa halifatun fi qafasin yaqulu ma qala lahu kama yuraddul bagagu shi dai ga yanan halifa ne wani halifa ne aka yi baya abin da tarihin ba shine ya zauna da mu ba wanda komai bai fada sai an fada mishi to wani mawaƙin hijai yazo yana suka wannan daular yana cewa halifatun fi qafasin kun doki ɗaya halifan ku kun sahi cikin keji kun ruhe ya kulu ma qala lahu duk abin da kun ka gaya mai shi zai gaya wa mutane kamar raddul bagagu kamar yadda aku kuturuke mai ta magana to zaka cin wani malami ne amma awwalu ma yajibu alal mukallafi awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi to wannan abin da malami shi ya fassara musu ya iya yana iya karantar da kowa amma basira tai ba ta cinka yadda shi ga wani abu na ƙarin bayani da zai taudihi wasu su gane bai da wannan basirar to wajen taqalidi ba a taqalidi da wannan a matsayin hujja don shi an mutumin da zai ce ma lalle ka tambaye ni bari in ta gida in dauko littafi in gani to ba a taqalidi da shi amma duk abin da ya shahi tambaya ana tambaye shi in ya je ya duba ya bada ansa ana bin shi sallah ana bin shi komi amma dai bai zama hujja wanda ake koyi da shi amma wanda yazan yana da ilimi yana da wara sannan akwai nufuzu basiratihi cikin masail to wannan ana koyi da shi kuma ana rika shi a matsayin imami fa innal janib azim la ilaha illallah shehu yace ka sani janibin da muke magana akai ba karamin abu bane wal intisabu ilaihi ku sani cewa danganuwa zuwa gare shi la yakunu illa bi inayatin minhu mutun ya samu irin wannan damar da muke so in ga ya maka sai ka kai wannan matsayin ai koyi da kai ko abika ko a yarda abu ne wanda ba zai samu cikin sauki ba sai an samu inaya daga Allah Allah muna roƙon ka kai muna baiwa da inayarka wannan cikin wannan gabar kawai akwai karatutuka masu yawan gaske waɗanda irin wannan wurin ba wurin su bane Allah ya saka wa Sheikh Usman da alkhairi kuma nan muka zo ƙarshen wannan babi Sheikh na cewa Allahumma waffaqna Allah ka datar da mu littiba'i sunnati nabiyyika dan mu dabiya sunna annabin ka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi jahihi indaka don alhurmashi a wurin ka babul awwal zamu tashi a babi ne farko fi bayani haddil kitab was sunnati wal ijma'i wa adillati wujubi ittiba'iha zamu yi bayani akan abinda a haddil kitab abinda ya shafi qur'ani kenan was sunna wal ijma' da dalilan wajibcin bin su haddil kitab amma haddil kitab kama qala abdurrahman as-sayyuti fi kitabihi an-niqaya yace fa huwa kalamun kama kana tambaya wai me ake nuhi da Qur'ani shi Qur'ani na menene Imam Ghazali yace to wani zance ne al-munazzalu wanda Allah ya saukar ala Muhammadin kuma lil ijazi saboda gudun buwaya irin ta Allah bi suratin minhu amma wannan zancin ya zo da sura kuma suran minhu daga wurin Allah aka ji an ce sura kaza sura kaza sura kaza shi kuma sai an koma gehen abin da ya shahi ulumul qur'an zamu tattauna akai idan aka koma gehen sunna duka shehu ya kawo su ne in summary ta'arifin zaka cimma yahi duguma kowanne fanni kowanne malami da yanda ya dauki bayanin da yanda ya wa amma haddu sunnati fa qala ahmad ali ibn abdurrahman al-manjuri fi sharhi منهج المنتخب يتي والسنة لغة إذا أكتي سنة لغة وننكي نقوم تي والسنة لغة تو أنا نهن أباريك إذا أكتي سنة تو أنا نهن أباريك تو بما أنا تفركي هني الدرائبي والآدة إذا أكتي سنة كما ينادوك ما أنا الآدة أكتلر أنا أي كتاوة aluga wahiya idan aka ce menene sunna fil islahi to mushtarikun baina nau'in min al ibadati wa nau'in min al adillati indai sunna kake nema a islahi to abu ne wanda ya tareya akan nau'i biyu min al ibadati
akwai nau'in da ya shahi ibada wa nau'in min al-adillati akwai nau'i wanda shi kuma ya shahi kafa dalili wanda shi ma ya bada shi anfomari zaka ji idan aka ce menene sunna ko menene hadithi shine abinda manzon Allah ya aikata fi'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma abinda ya umurni ko kuma taqariri wa'annan su ne sunna amma anan shehu kamar yadda ni bayani yana kawo su ne alfomare saboda littafin ba ainihin ya girma kwarai ba fa sunnatu fil ibadat idan aka ce sunna gehin ibada misali amma fila allati wadaba alaiha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam kaga idan kai zaka yi sallah asuba akwai rak'atayil fajri sunna ne idan rana ta fito ta zo kamar war haka kai duha sunna ne idan aka je za a yi sallar azhar kamin ai kai raka'a biyu sunna ne bayan an yi sallar azhar kai raka'a biyu sunna ne idan an je za a yi sallar la'asar kamin sallar la'asar kai nafila raka'a biyu sunna ne kai raka'o'i biyu bayan sallar magriba ko fudu sunna ne kai raka'o'in shafi'i da wuturi bayan sallar lisha'i sunna ne kai nafiloli raka'a 10 kai shafa'i da wuturi ko kai raka'a 8 kai shafa'i da wuturi saboda hadisin sayyidatuna Aisha ma zara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi ramadan wala fi ghairihi min 12 rak'atin suma yutur nan ma sunna ne duk wannan sunnunin wa baba alaihi annabiyyu sallallahu alaihi wasallama annabi ya lazimce su ila an faraqa dunya to ana kiran su a matsayin sunna a cikin ibada aw fahima minhu ko kuma abinda aka fahimta daga manzon Allah kamar hadisin Abdullah ibn Umar da yazo kan raquman shi ya rinka zagaye wani wuri ya rinka zagaye wani wuri sai da yazo zuha sahaba suka ce ah me amfani wannan zagayen da kake yace ban sani ba amma dai wata rana naga manzon Allah ya tsaya nan da tagoshi ya rinka zagayawa ya rinka zagayawa na san ba banza bane saboda haka ni ma nayi yadda manzon Allah yayi ko kuma ya zan ishara annabi ya nuna shin me yasa dayan ku bai kaza me yasa ba ku kaza me yasa ba ku kaza to duk isharori ne masu nuna lalle wannan abin da annabi ya ce me yasa ba ku yi to sunna ne a yi shi tunda bai zo cikin abubuwa al-adha'im inda shari'a ta yi umurni a wajibcin su ba to shine yace walau takarrara safabawha koda ko dalilin abin ya kunkoma ma'ana koda dalilin ya maimaitu kasalatul khusufi an yi sallar shahiwan hasken rana an yi sallar shahiwan hasken wata ko yau aka yi sallar khusufi gobe wani abu ya koma faruwa wata ya samu khusufi ko rana za a sake wazara ba'dhum sashin su suka ce wa azharaha fi jama'atin ko kuma abin da manzon Allah ya bayyana a cikin jama'a wa sunnatu min al-adilla idan aka zo bayanin sunna ta dalili wa hiya al-murad huna shi abin da mai littafi ke son shi bayani akai ma sadar anin nabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yazo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ghairi qur'anin kuma aka duba ba qur'ani bane min qaulin aw fi'lin aw taqririn adinna annabi fada yayi ko aikatawa yayi ko wani ya tabbatar da shi bi haza to wannan arrafaha ba'dul muhaddiqina sashin malamai masana ilimi sun yi ta'arifin sunna da wannan ma'anar wa fi manhajil muntahib hayyan zunnan dai sukutu sayyidil wara muhammadin wa qawluhu wa fi'luhu lil abadi abinda ake ce mu sunna sukutu sayyidil wara kawaicin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a aikata abu bai yi magana bai bashi a haka ya zan sunna wa qawluhu ku annabi ya fada yace ku yi wa fi'luhu ku ya aikata tare da ku ku gani lil abadi to wannan abu ne mai tabbatar da zaman shi sunna amma dama annabi ba ya dina wannan abun kamin ya bar duniya ba aw ma alaihi kad aqarra sunna ko kuma abinda ya tabbatar akan sunna sai haddul ijma'i haddi na abin da ya shahi ijma'i wa amma haddul ijma'i kama qala abdurrahman sayyidi shi ma fi kitabihi an-niqaya wanda mun yi bayanin littafin da ya magana akan maratibul ijma' shi ma za mu ƙara bayani akan shi idan muka shiga babin da kyau da kyau yace fa huwa shine ittifaqu a samu haduwan bayani na ilimi ga fuqaha fuqaha il asar fuqaha il asar wannan yana daga cikin illolin da suka wahalar da mu a yanzu ana magana akan fuqaha il asar
wani zai doka wani ya iya kawaibi a habari yayi ishmawi qurtaba iziya yayi risala yayi askari shi yayi tufaha ya iya muke kiran shi hukami kila aka yi sa ayyul isbahu ya qarbul masaliki yayi mukhtasar da an ci masani fiqhu zai a ce wani wannan an faɗi gaskiya amma wanda ya karanto wannan faqihi ne masani fiqhu ne ya iya karanta fiqhu to amma shi din nafsul kalima faqihi ne nan ne matsalan yake da yawa zaka ga mutum mutafaqih ne yana neman ilimin fiqhu malamai sun dauko shi sun dora shi koko ga magarin mutane sun ce mishi ai wani faqihi ne ba faqihi bane duk mutumin da bai iya dokan matsala ya buga ta da yar uwar ta yadda hukunci bai zan faqihi ba in duk ya haddace mu da wanat da kubura da sugura da jadida ma in akwai ta saboda shi fiqhu wani abu ne wanda yake kamar yadda muka yi magana yana amfani da nufuzul fahami kamar yadda wani ya saba tambaya ta wai menene ilimi ni ta mamaki kuma malamai sun yi ta bayani al ilmu ma yu'khadhu min afwafir rijali ba da ka bude littafi ka karanta ilimi ba a'a ka dai karanta larabci ilimi kan naqali ne ake cira ta ga bakin malamai duk abin da baka cira ga bakin malami bai zan ilimi wurin ka ba sunan shi karatu sannan ko abin da ka samu ga bakin malami bai zama ma ilimi sai an samu abu biyu kamar yadda mai daliya yace waqifun alaihi masamin wa nawadhirun lasnan wa laysa fil qaim ba shi nake so in so hatta menene yusadifu turbatun min lubbihi laysat kamilhin aw kanuzin irbidi shi ilimi ba a dasa shi ya kama ya zan icci a sha inuwa a dibi yaya a ba wani ya ci to hatta yusadifu turbatun min lubbihi sai ya dace da a iske turda hankalin wanda za a sama wannan ilimin ma'ana kai hankalin shi da kai basirar shi to sun inganta kamar an gyara gona an sa taki an nome an share kaya kamin ayi shuka kuma a iskota laysat kamilhin ka a isko kasan nan kasar gishiri in kai shuka kasan gishiri ba zai kama ba ashe duk sanda mutum ya samu ilimi komai ganewan shi in yana da son zuciya in yana da girman kai in yana da tahqiri to ba zai umhana da ilimin ba kuma ba zai gane komai ciki ba saboda Allah zai rufe kokohin gane ilimin kuma kada a same shi mai sabo Allah in ya zan mutum na da ilimi amma ya sa sabo gaba zai dushe ilimin zai lalace ba zai gane komai ciki ba yace auka nuzul irbidi wa'annan kuma ya shahi abin da